Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da juma'a, alkhairan da a ciki Allah subhanahu wata'ala Allah ya sada mu da su, ya daga darajar Nijar da 'yan Nijar duka duk inda muke baki daya. Labari mai daɗi shine za mu ta'aliki bisa gare shi. Shine ƙasar Nijar za ta hiddo jirgi nata wanda zai iya jigila ko ta ina a faɗin duniya, shine ake cewa Air Niger International. Wannan Air Niger International, Niger ba ta da Air International, ba ta da Air ko da Air Africa nata na kanta, sai dai jirgin gwamnati. To yanzu Niger, zawon mai girma mai daraja Abdurrahman Chani, mun faɗa muku da cewa Niger kullum abin da ake so ci gaba, kuma ci gaba ana ta samu ne. Niger za ta hiddo jirginta wanda ake ce ma Air Niger International. Da ake ta ana ba da kuɗi ga Air France, Air Afrique da sauransu. To Niger za ta yi jirgi nata wanda zai kawo wa shigila ga 'yan Niger ga duk inda suke so ƙasashen duniya, kuma ba tare da wahala ba da ɓata lokaci. Shi yasa muke ta kira ko da yaushe, yan uwa, mu ci gaba da addu'a. Muna ban jinjina ga malumman na Nijar. Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimake ku da irin kokarin da kuke akan addu'o'in da ake ma kasar mu ta Nijar. Shugaban kasar mai daraja Abdurrahman Chani Allah ya kare shi, ya aza shi bisa ga makiya, da shi da gwamnati shi baki daya. Yan Nijar duk inda muke Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ɗaukaka gaskiya bisa ƙarya, kuma Allah ya dammar na ƙarya komi girmanta komi kanuntarta. Allah ya bayyanar da gaskiya a saman ƙarya. Yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu fata na alkhairi da shugabanninmu. Kullum muka tashi sai mun samu farin ciki zakkuwan mai girma mai daraja Abdurrahman Chani, shugaba mai albarka. Kuma ana nan ga kama duk waɗansu mutane waɗanda suke ma Nijar zagon ƙasa, suke mai da Nijar wata ƙasa wadda a mai da talakkan Nijar ba kowa ba. To insha Allah talakkan Nijar kakan mu ta yanke saƙa. Mu ci gaba da addu'a. FDS aikin ku yana kyau. Allah ya tabbatar da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya ta jama'a 5 ga watan September 2025.